kan gaban gwamna ko mota ma an ruba ba ce ya baka kudan ja baya da to a yusuf ya san ko a cikin yanzu mota baban zai hau ya fito a fara wai bwana ga shi a ƙasa a ƙasa to a ƙasa qur'ani a ƙasa yake la ilaha illallah sani bari dala kai ya ne gida mutumin ka ta yi a karamu kalla wai ni da a karamu kalla mutumin ka wai yes Allah kare kace amu iyo kanka dauka nake